Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu jama'a ga labaran duniya. Ɗaya daga cikin ayyuka biyar da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari yake aiwatarwa. An fara haƙa rijiyar man fetur a arewa maso gabacin Nijeriya. A ranar Talata shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ƙaddamar da aikin haƙo man fetur a yankin Kwalmaniya da ke tsakanin jihohin Bauchi da Gombe. A shekara ta 2029 ne dai kamfanin man fetur na ƙasar NNPC ya bayyana gano tarin arzikin albarkatun man fetur a yankin na Kwalmaniya da ke kan iyakar Bauchi da Gombe da ke yankin arewa maso gabashin Nijeriya. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ce yankin Kwalmaniya na da arzikin tarin albarkatun man fetur da ya kai ganga miliyan 1 da cubic biliyan 5 na iskar gas. Shugaban ƙasar ya faɗa a wajen taron cewa an samu masu zuba hannun jari wanda ya kai dala biliyan 3 domin ci gaba da aikin haƙo man fetur a yankin na Kwalmaniya. Haka kuma shugaban ƙasa ya umarci kamfanoni na mai wato NNPC tare da abokin aikinsa da su yi aiki tare da mazauna yankin na Kwalmaniya tare da kira da su yi koyi na darasi daga abin da ke faruwa a yankin Neja Delta, inda 'yan bindiga ke fasa bututun mai bayan da suka zargi kamfanonin da suke haƙo man fetur a yankin da yin matsi da su. Shugaban ƙasa ya ce ya tattauna da gwamnonin Bauchi da Gombe inda suka tabbatar masa da cewar za su ba da haɗin kai domin ci gaba da aikin bunƙasa haƙo man fetur ɗin. BBC ta tattauna da ɗaya daga cikin manyan jami'an kamfanin mai na NNPC da ke kula da inda kamfanin yake zuba jari. Bala Winti ya shaidawa BBC cewa ana fatan gina matatar mai da kamfanonin samar da taki da kuma iska ta gas. To jama'a, a nan kuma ga wasu jerin alfanu da masana suka ce za a samu tattare da wannan aiki. Ɗaya daga cikin alfanun da za a samu sakamakon haƙo man na Kwalmaniya, Nijeriya kanta za ta samu arziki kamar yadda Dr. Ahmed Adamu, malami jami'ar Nele da ke Abuja kuma masani kan harkokin man fetur a Nijeriya, ya shaida wa BBC. Ya ce a tsarin dokar ƙasa a duk inda aka samo man fetur kowanne ɓangare na Nijeriya to mallakin gwamnati ne, ba wai mutanen yankin za a rabawa ba. Sai dai masanin ya ce a dokar PLA wato Petroleum, masanin harkokin man ya ce dokar Petroleum Industrial ACT ta tanadi cewa za a riƙa baiwa al'ummomin da ke zaune a yankin da ake haƙo man fetur ɗin kashi 3 a cikin 100 na abin da ake samu na man fetur a duk shekara. Don haka al'ummar wannan yanki na Kwalmaniya za su amfana da wannan a duk shekara sakamakon wannan aikin da suka samu. Kuma samun wannan mai na Kwalmaniya zai rage gorin da ake yi wa yankin arewa na Nijeriya na goranta yankin kudancin ƙasar, kamar yadda injiniya Kailani na kamfanin NNPC ya shaidawa BBC. Ya ci gaba da cewa 'yan kudu sun daɗe suna zanga-zangar cewa a daina ɓata kuɗi ana neman mai a arewacin ƙasar nan, amma alhamdulillahi yau an samu mai a arewar ƙasar nan. Ya kuma yi kira ga gwamnonin ƙasar nan da su mai da hankali wajen haƙo sauran ma'adanan da yankin yake da su. Da wannan a iya cewa samun wannan mai wani arziki ne ga Nijeriya, wadda ita tafi kowace ƙasa arzikin man fetur a nashiyar Afirka, abinda zai sa a samu ƙarin masu zuba jari daga ciki da wajen ƙasar nan, kamar yadda shugaban ƙasa ya faɗa a lokacin ƙaddamarwa, inda ya umarci kamfanin mai na NNPCL da ya yi duk mai yiwuwa a hurumin da doka ta bashi domin tabbatar da sun janyo musu zuba jari domin bunƙasa sarrafa man fetur a arewacin Nijeriya. Dokar kashi na 13 a cikin 100, in ji Dr. Ahmed Adamu, kundin tsarin mulki na Nijeriya, a duk inda ake tona arzikin ƙasa, to gwamnatocin jihohin na da kashi 13 a cikin 100 na abin da ake samu a duk wata. Ya ce kashi 13 a cikin 100 da ke baiwa jihohin yankin Neja Delta a baya, yanzu jihohin Bauchi da Gombe su ma za a ba su, kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasa ya tanada. Dr. Adamu ya ce za a fara bayar da wannan ne kawai idan ana tono man. Sai dai idan wannan shine zuwanka na farko, da ka danna mana subscribe sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin sanar da kai sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. To jama'a, wannan shine ƙarshen labaran, mu kwana lafiya.